بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على من جاء بآيات ما تقول قالت وعلى آله وأصحابه أجمعين bayan muka godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya samar da mu ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci a yayi mana dukkanin ni'imomi ina salati da sallamawa ga fiyayyanta ga kai wanda koyarwarsa da tarbiyyar da ya samar mana ta taimake mu har zuwa ga wannan kadami da muke kai zan yi amfani da wannan dama na yi godiya ga jama'a wanda suka taimaka har muka kawo wannan matsayi da muke kai na an yi zabe an gama kuma Allah ya ba mu nasara zan fara miƙa godiya ta ga shi jagoran wannan jami'a ta mu injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso wanda tsayawarsa da dagewarsa da yanda ya haka kawo nan mu ya jagorance mu har ne ya sa muka samu wannan gagarumar nasara da muka samu sai shugabanni da jagorori waɗanda suka ba da lokacinsu wajen tabbatar da tsare-tsare har ganin Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara ina so mu sake miƙa godiyata ga jami'an tsaro wanda zan iya cewa rawar da suka taka sun yi ƙoƙari duk da ƙalubalen da suke haɗuwa da shi ko suka haɗu da shi zan godiya ta musamman ga jama'a na wannan yanki namu na Kano ta Kudu local government 16 da sauran mutanen jihar Kano da na kasan nan gaba daya musamman su mutanen Kano ta Kudu da suka fito suka tsaya tsayin daka wajen tabbatar da wannan nasara da jam'iyya da ni honorable Kawu Sumaila na samu gaskiya na gode babu abin da zan ce sai dai in sake cewa na gode zan tabbatar da wannan godiya ne ta ayyuka da alƙawura da suke kaina a matsayina na wanda suka zaba a dan majalisar dattijai a wannan karo na majalisa ta goma in Allah ya yarda da taimakon Allah da shawararsu da tsayawa a ƙarshe za su gane cewa sun yi zaɓe wanda za su ce madalla ina roƙon Allah ya ƙara ƙarfafar mu ya ƙara albarkar wannan al'amari namu bayan haka ina so na yi amfani da wannan damar wato na nuna rashin jin daɗi na da takaici da Allah wadai da abu da ya ringa faruwa na rashin jin daɗi wanda har aka rasa rayuka a wannan yanki na daga farko-farkon zaɓe har zuwa ƙarshen zaɓe wannan abu gaskiyar magana ya tayar min da hankali har zuwa yanzu na kasa daidaita tunanina na abin da mutane suke sha'awa ko suke so a hadda za a je a samu irin wannan asarar rayuka da ƙona dukiyoyin jama'a Allahumma in dai wannan abin ne zai sa a samu mulki ina ganin akwai hatsari a cikin mulkin akwai hatsari a neman mulki in har rayuwar ɗan adam za ta zama a banza kuma mutane kawai su ki mai da hankali da tunanin wannan al'amarin saboda kawai mutanen nan da ake kashewa 'ya'yan talakawa ne ba su da gata a ɗebe su a ba su abin da bai kai ya kawo ba a je su zo su rasa rayukansu Allah ya rufe asiri Allah ya kafarta musu Allah ya sada su da annabi a nan zan sake kira ga jama'a cewa iyaka nasara da wannan dimokuraɗiyya za ta samu shine zaman lafiya zauna lafiya yi aiki tare don ci gaban al'umma sai hukumar zaɓe na ganin ita ma ya kamata ta ƙara kiyayewa da ƙoƙari a wajen ayyukanta na ji daɗin yadda ta gabatar da wannan zaɓe a Kano ta Kudu in dai ko ina haka ta gabatar da wannan zaɓen kamar yadda aka yi a nan to zan iya cewa za mu samu gagarumar nasara a zamantakewarmu ta ƙasa baki ɗaya a ƙarshe sai jam'iyyarmu da ta jam'iyyar adawa wadda ta tsaya zaɓe da mu musamman ita jam'iyyar APC na ji labarin ɗan takara wanda muka yi takara na ji saƙon da ya aika ni ma na aika masa da saƙo cewa shi ya fi sanin cewa a shirye nake duk abin da aka yi mun na manta domin in zai iya tunawa abin da ya faru a wancan zaben cikin gidan ni duk da ciwo da ya yi da ciwo da iwa mutanenmu amma na haƙura na tara mutane na karanta musu ayoyin Allah da hadisan annabi muka tsaya tsayin daka aka zaɓe shi gudunmuwar da na ba shi a wannan lokacin ta gudunmuwar da ya ba kansa amma in dai wannan magana da ya faɗa ya yarda cewa ya faɗe ta Allah ya ji abin da ya faɗa mala'iku sun shaida kuma da rana da za a taso shi ba wani abu a cikin zuciyarsa
a shirye nake nima mu zo mu hadu mu yi aiki dan sauke nauyin da Allah ya dora mu dan haka ina roko ina saki roƙon jama'a ayi kokari a zauna lafiya ayi zaben nan lafiya a gama lafiya Allah ya ba mu nasara kuma mun gode mutane da suka taimaka mana da lokacin su da jinin su da dukiyoyin su wanda ba zan iya ambatawa ba mafi muhimmanci malamai da almajirai da suka tsaya ba dare ba rana akan ayi zaben nan lafiya a gama lafiya Allah ya ba mu nasara wannan abu ya taba zuciyata kuma wannan nasara tawa nasara ce ta mu in Allah ya yarda ba zan takaita wannan nasara ta zama ta ba zan yi kokari ta zama ta mu na sun zabi sanatan da za su yi alfahari da shi domin irin rawar da suka fito suka taka mu nagode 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 naku dan uwanku bawan da kuka tura Abuja Suleiman Abdulrahman Kawo Sumaila alhamdulillah.